Yawwa, ranka ya daɗe. Ibrahim ina zuwa zan kira ka. Kayan nan fa har yanzu ba su zo ba. Mutanen nan suna ta complain. Wani irin kaya ba zo bayan na tura? Assalamu alaikum. Menene faru ne? Mai gida gaskiya akwai matsala. Har yanzu fa kayan nan ba su sauka ba. Sadiq min hold on, ina zuwa baran duba da Allah. Tun da zuwa na tura mu kayan nan. Ya kamata a ce sample sun nan tura. Kuna da gaskiya. It seems like kamar data na ne ta ƙare. Subhanallah. Da Allah na hanka da riga a rubuta data ina na samu data da Allah. Ka kwantar da hankalinka. In dai matsala ne na data, zaka iya sauke manhajar application ɗinmu mai suna Samu Naka Data. Kace Samu Naka Data. ana faɗa. Samu Naka Data. To ni ma na samu nawa. Dan buɗe min wifi ɗinka in dambina arziki. Ai da ba a bori da sanyin jiki. Kai hala wani irin data ne wannan kamar ana harba ta da rocket. Samu Naka Data. Kai ai kuna samu nawa. Yau gashi nan. In yi rijista kenan. Bara'i. Alhamdulillah masha Allah. Na samu na wallahi kuwa. Na gode maka. Yawwa sannan akwai bonanza mai ƙarfi wanda ga dukkanin wanda ya yi amfani da wannan application namu mai suna Samu Naka Data. A ni ba ruwana da wani magana wani bonus ni in dai data da ƙarfi irin yadda na gani haka Kai baka damu da bonus ba ruwana da bonus ni ba na son banza. Na gode. Abinda za a yi nan ko ma kan aikin ke zan tura miki kaya. Ka koma Sadiq yanzu nan zan samu kaya. Gaskiya dai Samu Naka Data. Alheri. ana ga alheri wallahi ni ma na da alheri. Muna cikin alheri. Samu naka. Assalamu alaikum masoya. Sunana Hassana Musa, wacce kuka fi sani da Samira Izzasu. Muna tallata muku sabuwar manhajar mu mai suna Samu Naka Data. Sunana Abdullah Amdaz da Excellency da El Abuja, mawaƙin Hausa na nahiyar Afirka. Ina muku albishir da marhabun da lale tare da gabatowar Samu Naka Data. Samu Naka Data data ce wadda ta sha bamban da sauran datocin da kuka fara amfani da ita. Abin da za ku yi kawai shine ku shiga website ɗinmu na ƙasan wannan bidiyo din mai suna Samu Naka Data, ko kuma ku shiga cikin app na Play Store naku ku yi downloading manhajar Samu Naka Data. Da zarar kun downloading wannan manhaja ku shiga cikin ta ku yi register ta hanyar cike details ɗinta, saka suna, lambar waya da kuma shaida ta email. Da zarar kun yi wannan ku rike referral code ɗinku domin ku tura ƴan uwan ku duk wanda suka yi register da link ɗin da kuka register tare da shi za su samu garabasa, kuma za ku samu garabasa. Samu Naka Data ta sha bamban ta bangaren farashi. Muna da farashin data Glo, MTN, Airtel, Line Mobile da sauran data. Sannan ta hanyar Samu Naka Data za ku iya biyan bill na wutar kuɗin nefa, sannan za ku iya biyan sauran bills da suka shafi DSTV da sauran satellite da kuke kallo. Samu Naka Data ɗaya tamkar da dubu. Samu Naka Data. Samu Naka Data. Sami Naka Data. Samu Naka Data. Excellency na ce to ayi kenan.